yadda za ku buɗe waya Android ba tare da kun cire mata gidan layi ba. Kamar yadda kuke gani, gashi gidan layin yana ciki, amma zan buɗe ta yanzu ba tare da na cire shi ba. Abinda nake so ku yi follow, ku yi liking, sannan ku yi sharing, sannan ku sani wannan bidiyo ina yin shi ne saboda ilmantarwa, ina yin shi ne saboda emergency haka. Misali idan waya ta faɗa ruwa babu yadda za a yi a cire layukanta, to wannan shine bidiyon nan ina yin shi ne just for educational purpose, ba ina yin shi bane saboda wasu manufa, a'a, for educational purpose da Allah. To yanzu bari mu shiga daga cikin bidiyon ga yanda za ku yi. Kamar yadda kuke gani dai, gashi wayan tana kunne, yanzu zan buɗe ta, za ku dawo ta nan gefen, gashi kamar yadda kuke gani. Da Allah ku yi follow na wannan shafi domin samun videos irin wannan. Gashi kuna gani ina buɗe ta, ga abin da za ku yi, ku sa ido ku kalla da kyau. Haka za ku yi, kuna gani, gashi kuna ganin ga gidan layin a ciki, ya fito lafiya lau, babu abin da ya same shi. Wannan shine. Da Allah ku yi like na wannan bidiyo, ku yi follow na wannan shafin domin kawo muku videos irin wannan. Na gode.